zazzau. Me kace ma wannan faifan shi kuma? A birnin zazzau yake ko kuma wanda kace ka faɗi magana. Mammanto rangiye na zagi ya ci kasa da Ubangijin sarkin yaƙi. Mammanto rangiye na zagi ya ci kasa da Ubangijin sarkin yaƙi. Muhammad kafin ya zame sarki, sannan yana yin zazzau. Nice masa za ka zame sarki ya so ka ce zancen giya ne na, to ga zancen giya da ya zo, daidai da na maluman birnin zazzau. Ga shi yau zancen giyar ya zo daidai da na maluman birnin zazzau. Har yau kuma gaba gidan suna kallo. Ya gaba gidan suna kallo. Sai su ɗauke ta warke mai nauyi a shige da bai ta bugun kula daji. Gama Allah ka amala ba ni ba. Yara Allah ka amala ba ni ba. Kun ga dai Allah